Welcome to UK English Club again. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Was kalmomi yende miki pritasu badde ba. Number 1. Wannan kalmar ba a cewa down. A gane? Ba a cewa down. Sai dai kace dawn. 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 Shine asba. Asba. Kalma ta biyu. Ba a cewa procedure. Procedure. Sai dai kace hey there. Procedure. Subscribe procedure. To my channel. Procedure. And also press this bell icon. Kalma ta biyu procedure is procedure. Kalma ta uku tenua. Tenua da mutane suke cewa ai Bahar yayi tenua su biyu tenua. Ba a cewa tenua. Sai dai kace tenure. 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 Kalma ta hudu ba a cewa luxury. Wasu suna cewa luxury, luxury, okay? Don't say luxury. Sai dai kace luxury. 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 Kalma ta biyar ba a cewa prejo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Agani, sai dai a ce pressure. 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 Pressure.